Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullah, sannunmu da ƙara kasancewa tare da ku a wannan channel namu mai albarka na Hausa Program TV. Kada dai ka manta dan uwa, yau ka taɓa ziyartar wannan channel namu ko kuma kana ziyarta baka taɓa danna mana subscribing ba, muna ƙoƙari ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin irin shirye-shirye da za su zo nan gaba. Insha Allahu yau mun muku tanadi, za mu nuna muku yadda za ku buɗe Opera News Hub Creators, tun daga kan yadda za ka buɗe profile da shi Opera News Hub Creator har zuwa yadda za ka amshi kuɗinka na aikinka na first. Shi dai Opera News a yanzu akalla yana da yawan mabiya a platform ɗin da suka kai sama da miliyan 5. Yauwa, to duk posting da kai, alal akalla duk posting ɗaya da kai zai yi reaching a wannan in kana cikin tsarin Opera News Hub Creators din, akalla zai yi reaching sama da mutum 400,000 da kai posting ka buɗe profile da su. In kai posting akalla mutum sama da 400,000 za su ga wannan sakon naka, amma ya danganta da irin title ɗin da kai ya jawo hankalin al'umma da za su shiga su ga wannan tsari naka. To a ka'idar Opera News Hub Creators ana yin amfani ne da shi in za ka buɗe ka zama kai ma kana daga cikin masu yin posting ɗin nan ka samu ribar abin, kuma alhamdulillah ana samun alkhairi sosai gaskiya da wannan harkar ta Opera News Hub Creators. Yasa muka ga dacewar mu gabatar muku da ita domin ku amfana kuma insha Allah. A ka'ida da turanci gaskiya ake rubutu. In kun kula, in kuna shiga Opera ku haka daga ƙasa za ku ɗan rinka ganin labari suna fito muku daga ƙasan Opera ku. To wannan irin labaran da suke fitowa daga Opera ku, to duk wayannan da kuke gani su ma suna da profile ne a Opera News Hub Creators, kuma duk wayannan abubuwan da kuke gani ana biyan su, Opera suna biyan su sakamakon wannan labarurrukan da suke sawa. Ina fatan kun gane. To dan uwan baka jin turanci, kada ka damu, insha Allah ta'ala akwai hanyar da zamu koyar ta yanda zaka samu matsala ba, kuma insha Allah zaka ci moriyar abu. To darasin ba ma so ya tsayi, mun raba shi zuwa gida biyu. Yanzu abubuwan da muke bukata shine ku ɗauko wasu application da muke da bukata, wanda a ce da darasin mu na gaba zamu koyar step by step yanda zaka shiga ka buɗe account da su. Ina fatan kun fahimci me nake. Step by step ne zaka buɗe profile ɗin da komai, da zaka rinka rubutu, ka rinka yawan ganin reaching naka da sauransu da komai da komai. Ina fatan kun gani. To irin application ɗin da muke bukata, at least muna bukata application guda 3 ne ko zuwa 4, bara dai mu gani. Da farko kana bukatar Google Translator. A baya na taɓa na bayanin yadda ake amfani da Google Translator. Zan sa link ɗin bidiyon da muka taɓa yi a wannan channel tamu yadda ake amfani da Google Translator. Amma dai zan sa link dai, sai ka je ka kalli yadda ake amfani da Google Translator. Yauwa, zan sa link ɗin shi application ɗin in wayarka ba ta da irin yanayi da yadda za ka yi amfani da Google Translator. Ba ta da irin wannan abin da na koyar, za ka je ka yi downloading ɗin shi wannan Google Translator. Sai kuma ana buƙatar ka ɗauko application na Ofe. Kamar yadda kuke gani, wannan da na zagaye shi ne application na Ofe. Za ka je register su, ba shi da wahala, kawai suna ne sai number waya sai OTP da za su turo ma, sai ka sa ka buɗe shi. Yawwa, shi ma wannan Ofe ɗin na Opera ne. Na san wasu da yawa mai bi san shi wannan Ofe ɗin da sauransu, kamar banki ne na transactions, suna da agent da komai, da har abin nan suna bayarwa POS da sauransu. Yawwa, to wayannan application ɗin muke bukata. Zan samu na wasu application guda 2 wanda in mun zo darasin mu na gaba zan nuna mana. Shi amfani wannan Google Translator ɗin da nake so ku ɗauko, akwai jaridunmu na Hausa da suke rubutu da Hausa. In ka je ka kwafo rubutunka na Hausa, sai ka zo Google Translator ɗin nan, sai ya maida ma shi zuwa Turanci. Ya maida ma shi zuwa Turanci, to akwai application da zan sa na girama, za ku gansu a nan ƙasan description, guda 2, sai ku downloading ɗinsu. Kowanne daga ciki in ka je ka ɗauko wannan application, in ka je ka ɗauko kwafo rubutunka na Hausa,
sai ka zo ka sa shi a cikin Google Translator fassara ma shi zuwa turanci. In ya dama da shi turanci sai ka je kai posting ɗinsa a cikin wannan application ɗin na grammar ɗin nan. To duk wasu error zai cire masu domin kada a samu matsala, saboda wani lokacin za ka ga suna yawan rejecting su Opera News Hub Creator ɗin. Za ka kai posting suna rejecting kuma ba sa son copying. In ka kwafo abu na wajen already an riga an yi kasa to za su yi rejecting. Domin to duk guje wannan matsalolin in ka je ka sa na Google Translator fassara ma shi sai ka zo nan cikin grammar ɗin application ɗin don sa su a description, sai ka zo ciki sai kai posting ɗin su a ciki. In kai posting nasa a ciki sai su maka gyara, duk inda era yake zai ja ma layi sai kai kokarin ka gyara mistake ɗin abin da yake a wajen. Ina fatan gane. Yanzu dai kawai ku download wannan application ɗin, insha Allahu darasi zai zo nan gaba step by step yanda za ku buɗe profile da su, da yanda za ka yi copy ɗin ma rubutun ka zo ka sa shi ka fassara shi, da yanda za ka zo ka samu ka duba haga ba matsala kunna ka je kai posting. In kai posting sai kai abun nan insha Allah ta'ala. Da na buɗe profile ɗin at least in ka buɗe muka koyan da ake buɗewa yana ɗaukan at least awa 12 kafin su approving, amma ba wannan ba wani abu bane insha Allah, inda ke za su maka approving. Yanzu zai ku je ku ɗauko wannan application inda muka sanar da ku, za mu sa muku application link ɗin su na ofe ne dai, sai dai ku yi downloading ga kalarsa nan. Ina fatan kun gane, gashi na ƙara zagaye muku shi, wannan shine kalarsa, sai kawai ku je ku yi downloading ɗinsa insha Allah ta'ala. Sai kuma na grammar ɗin shi ma zan sa shi, sai na Google Translator zan sa shi. Har link ɗin da muka taɓa yin bidiyo na baya a kai shi ma insha Allah zan sa link ɗin, sai mutum ya je ya kalla ya ga yadda muka yi bidiyon yadda Google ɗin zai fassara ma kowane yare zuwa yare. Wannan harka kuma insha Allah ana samun alkhairi da ita sosai shine muka ga dacewar mu muku bidiyo a kai domin kuma ku ci moriyar abu. Sometimes za ku ga kun shiga Opera ku haka za ku rinka ganin labarai a ƙasa, to duk wayannan fa kuɗi Opera suke biyan su. Opera News suna zuwa suna muku wannan kuna ganin labarai, lokacin ma har shiga kake in ga title ɗin labarin ya burge ka da sauransu. To haka kai ma an ka samu labari, to in title din ma na Hausa na kake so ka mai da shi turanci, to ko ma da turanci zaka rinka yin abubuwan ka, to fallahi alhamdulillah kenan. Yawa insha Allah a darasin mu da zai zo nan gaba za mu nuna muku yadda za ku buɗe profile din, da yadda za ku kafa rubutun ku zo ku yi posting a cikin Google Translator mai da muku shi zuwa turanci, sannan da yadda za ku je ku sa shi a wannan shi grammar din ya gyara muku turancin da aka samu matsaloli insha Allah ta'ala. In kai subscribing ne zaka iya ci gaba da ganin wannan bidiyo da zai zo nan gaba, kuma dama da kai subscribing to shikenan sai kai sharing domin yan uwa su amfana. Wassalamu alaikum warahmatullah, mun gode.